Akwai maganganu da suke ta yawo akan canja kuɗi naira. Na ji malamai daban-daban suna ta wa'azi, ana maganganu waɗansu masu zafi akan zargin cewa za a cire ajami daga naira. Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatarwa al'ummar musulmi cewa babu gaskiya a cikin wannan maganar. Babu gaskiya ko kaɗan a cikin zargin cewa za a cire ajami daga naira. Tun lokacin da aka fara maganar, mun yi magana da mutanen Central Bank, sun tabbatar min da cewa babu wannan maganar. Da maganar ta yi zafi, ni da kaina na yi magana da gwamnan banki, kuma gwamnan banki ya tabbatar min cewa babu wannan maganar ta cewa za a cire ajami daga kan naira. Saboda haka muna kira ga malamai don Allah a daina aiki da jita-jita. Mun san malaman da suke magana suna magana akan watakila maganganu da waɗansu suka kawo musu ba tare da bincike ba. Ubangiji ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Idan an zo muku da labari ku yi bincike. Fasiki ya zo labari ku yi bincike. Kowa ya zo muku da labari ku yi bincike. Dan saboda kada ku afkawa mutane akan jahilci ku yi nadama. Na ji maganganu wasu sun yi zage-zage, an kira gwamna barawo, an kirawo shi kaza akan abin da ba a yi ba. Idan mutane suna da ra'ayi akan canja naira, wannan dama kullum aka zo da abu ko mai kyau ne ko mara kyau ne, kowa gwargwadon fahimtar sai na da ra'ayinsa. Amma ya kamata a faɗi ra'ayi akan abin da yake akwai. Zancen cire ajami daga naira babu shi. Wannan ni na tabbatar muku, kuma na tabbatar muku na magana da gwamnan banki da kansa ya tabbatar min cewa babu wannan magana. Saboda haka ya kamata a daina yada wannan magana wacce ba gaskiya bace, ba daidai bane a wajen shugabanni na musulunci ya zama muna daukan waɗannan maganganun muna yada su. Maganar tattalin arzikin ƙasa kuma ina ba da shawara, idan malamai za su yi magana akai, idan ba fannin su bane, su binciki masu ilimin nan, su ji ra'ayinsu. Watakila za su ji cewa abin nan yana da kyau, watakila za su cewa ba shi da kyau, watakila za su ga inda yake da amfani da inda yake rashin amfani, sai a yi magana akan wannan, amma a yi magana akan ilimi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Idan ba fagen mutum bane, kada mutum ya garajen yanke hukunci akai. Kullum ina tunawa lokacin da muka ce za mu yi naira 5,000, ba irin abin da ba a ce mana ba. Aka je aka yi ta hayaniya, majalisar dattijai ta magana, majalisar wakilai suka yi magana, 'yan siyasa suka yi magana, mutanen ƙasa suka ce ba sa so, ba irin abin da ba a ce ba. Yanzu idan ka ɗauki dala 1,200 ka je za ka cansar a black market, za baka naira miliyan 1. Dala ce 1,000 kawai da 200 a cikin ajihunka, za baka naira miliyan 1, sai ka nemi akwati za ka ɗauka, ko ka ɗauka a cikin jaka ko a cikin Ghana Masco. Da an yi naira 5,000 ɗin nan, da a aljihu za ka ɗauka ka saka bandil 2 ne naira miliyan 1. Da yana cin ajihunka za ka saka ka taho. Saboda haka ni na tabbatar akwai lokacin da zai zo sai an yi takardar 10,000 ma ko 20,000. Saboda ba zai yiwu a ta yawo da Ghana Masco kuɗi ya zama kamar yuyi ba ko shara. Saboda haka wani abin idan mutane sun ji shi ba lalle a lokacin su fahimta ba. Kuma ba na ce na goyi bayan abin da ake yi ko lokacin da ake yi ba. Idan ina da ra'ayi, zan kira gwamna ko zan kira mutanen Central Bank, zan gaya musu abin da ni nake gani akan wannan canjin da ake yi. Amma maganar ajami akan ta buke, babu zancen cire ajami daga takardar naira. Mutane su kwantar da hankalinsu, kuma a daina ɗaukan alhakin mutane akan abin da yake ba a tabbatar da shi ba, kuma ba gaskiya bane. Na amma tabbatar cewa ba gaskiya bane. Allah Ubangiji ya sa mu gane, kuma dukkanin tsare-tsare da kawo, Allah ya ba mu alkhairin cikinsu, kuma Allah ya kare mu daga sharrin cikinsu, kuma Allah ya ci gaba da tsare mu, ya ba shugabanninmu hikima da basira yadda za su dinga cikakken tunani da lissafi a cikin tsare-tsaren da suke kawo.